ta shugaba ga nuru yana barka da sauka. Assalamu alaika rasulu manzan Allah habibi. Dan Aminatu shugaba annabin rahama barka da sauka. Dan Aminatu shugaba annabin rahama barka da sauka. Assalamu alaika rasulu manzan Allah habibi. Dan Aminatu shugaba annabin rahama barka da sauka. Ni Jamilu Lawal masoyinka ne manzan Allah. Ni na jagoranci wannan yabo a gare ka rasula. Girman ka rasuli ya sa a yau mai shirya ma ajanda. Haske ne haske kowa rasulillahi sha kasida. Ya Allah mun tawassali da Muhammadu ɗaha adali. Zunuban mu ka yafe mana alfarmar manzo habibi. A cikin baiti na farko nura yan inuwa na ɗauko, na san ka kana da karko ko baiti ɗai ka ɗauko in ka rera kan rasulallahi masoyi ne habibi. Assalamu alaika rasuli ya shugaban al'umma. Yau ga mu mawaƙa gidanka annabi mun zo nema. Zunuban mu suna da yawa gurin sarki alhakima. Roƙa mana shi ya yafe mu laifin namu da girma. Ka saka mu sahun masoyan ka ranar nan ta kiyama. Ka kira mu mu zo gaban ka muna neman alfarma. Dan Aminatu shugaba ga nuru yana barka da sauka. Isa a yagina mu masoyin annabinmu mai begen annabinmu, kai ma ka rera baiti akan manzan Allah habibi. Assalamu alama aiki ya sirrin bayyana da ɓuya. Zuwanka ka gyara daga duniya da can sunan ta gaya. Daukacin anbiya da daga akai kai suka share wa hanya. Marhaba bika ya ma'aiki a yagi ke barka da sauka. Assalamu alaika rasul manzon Allah habibi. Dan Aminatu shugaba annabin rama barka da sauka. Ni na ji Husainin dankwai na baitoci gun ma'aiki. Waka inda ta annabi ce to Husaini yana da ɗauki. To Husainin dan ko ka ba mu baitoci a gurin habibi. Kai ne tsani na dacewa halinka muke kwafi bashari. Tila sai an biyo hanyar manzon Allah ake katari. Kai ne kaɗai kan zuwa annabi mai yawan zikiri. Ango na Khadijatul Kubra na yarda da kai ka yarda da ni. Ga Nura Ashraf shi ma a fagen yabo na mai girma. Me za ka faɗi a yau kai ma Nura Ashraf ka ba mi yabo ko baiti ɗai ga habibi. Magana sun halitta kai ke sauya dare a rana. Mun ja a da rahamar ka ne har kake tsira dan wuta karya kuna. In nayi kuka a nan gare ka bai wuta dan daɗi da kauna. Wayo wayo na yi kuka Nura Ashraf ne mai gidana. Ya Mahmudu muna ta kyarma kai ɗaya ke ce tan kiyama. Kasar mu muna ta fama yayi kuncin dan Fatima Mahadi. Tijjanu Gandu shi ma masoyin annabi ne na gaske. A fagen yaban ma'aiki na ji ana yi masa take. Tijjanu Gandu ga mu gare ka gaba mi yaban habibi. Mafakar bayi halitta abin a rike ni kai nake so. Sabulun wanke dukan zunubai wane wanki na soso. Zaɓaɓɓen raba na taimaka mana kai rohe yake so. Fitilar haske duhun zuciya ka da ɗan ƙauna ta kunso. Dana na Khadija dan Fatima mai girma ita kake so. Zaɓaɓɓen Rabbana ne fitacce annabi
silar so katimul anbiya wal mursalin habibi salsalar so sirrin da kashi ba kamar sabon Allah shi dan yake so almudassir almuzambil tijani gandu naka ne annabi shi ma mun zo gurin shi dama gidan yabo ne inda har kun tuno shi mai wakar saba'a dan gano jamu mu je muna je dubu na salati gunda hayafiyayye shugaban ƙasar da samai annabi mai share hawaye ya muhammadu rasulallah mai kyawawan halaye ni so ni kai na zaba an gano ni yafiyayye jaddaji kan ma'aiki sadi sayyidi sharifai baitocin naku ne waƙar mata ku ce na ji kai muryar fadar bege a cikin yaban ya annabu mai dubun daraja angon aisha ya bujin dija begen ka na tallata haja shi ne na rike ya zama hujja a gaban Allah buwayi Allah ma shi yake yi gashi da muryar fada na yi lisani sidi kamkamar ko da salati na yi aikin Allah mu rike salati ne karshen iyaka Zuwaira Ismail ita ma ta yi yabanta ya rasulullahi ne ma gani ina yi ma kasida dan gatan rabbana an gona Khadija Mahamuda girman ka rasuli ya sa a yau mai shiryo ma ajanda haske ne haske kowa rasulullahi sha kasida Zuwaira Ismail tare da ni aka yo yabanka 070 39 70 72 37 minka ilaika ya rasulullah ahmad minka ilaika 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 assalamu alaika